Cofa al'ummar duniya, Allah ya ƙara nuna wata ayarsa a ƙasar Egypt. An dai waye gari da samun tsuntsaye matattu suna ta faɗuwa daga sararin samaniya a ƙasar Egypt, inda suka cika gidaje da makarantu da hilaye da saman gidaje ko ina dai ka duba za ka ga tsuntsaye ne suke zubowa matattu kamar yadda kuke gani sun rufe ko ina sun cika ko ina. Mun dai saba gani a wasu sassan duniya Allah yana yin ruwan kifi ko ruwan shinge ko ruwan fari ko ruwan wasu ƙwari kala-kala. Amma dai wannan ne karo na farko da rayuwata na taba ganin wani wuri an yi ruwan tsuntsaye matattu a duniya, shine kasar Egypt. Kamar yadda kuke gani, wanda duk duniya wannan labarin ake yadawa, kuma abun al'ajabi ne. Wannan ya tabbatar da ikon Allah. Tsuntsaye dai ga sunan sun yi miliyan nawa, Allah kaɗai san adadin su. Saboda haka mu ƙara ba da gaskiya da Ubangiji shike da rayuwa, shike da mutuwa, shike duk abin da ya so lokacin da ya so. Mu musulmi dama mun riga mun imani da haka. Saboda haka wannan wata izina ce, wata aya ce. Sannan muna son sauran masu bincike su binciko muna, su gano muna shin wannan menene, wani sirri ne da ke cikin wannan al'amari da ya faru yanzu haka a ƙasar Egypt. Sai mun ji daga gare ku. Ni ne naku John Tech, mai kawo muku rahoto kai tsaye daga gabas ta tsakiya da sarrau sassan duniya gabaki daya. Da Allah ku ci gaba da bibiyan mu, insha Allah za ku ci gaba da ganin labarai, ba ran da za mu juya muku baya. Nagode.